An shawarci ɗaliban makarantar hardar Alkur'ani da kuma sauran karance-karance ta Sultan Muhammad Macido da ke nan Sokoto da su saka kishi da kuma son ci gaban makarantar a gaba. Kiran na zuwa ne a daidai lokacin da tsofaffin ɗaliban makarantar suka gudanar da taron haɗakar ƙungiyoyin ɗalibai na makarantar tun kafuwarta. Duk a wajen an yi kira ga ɗaliban da su kasance masu saka kansu a cikin lamuran ƙungiyar domin samar da taimako a tsakanin 'ya'yan ƙungiyar da kuma malamansu. Da dai wannan ƙungiyar na zaman uwa ga sauran ƙungiyoyin ɗaliban. Ƙungiyar dai ta kafu ne da ƙafafuwanta tun shekara ta 2017 kuma tana zaman uwa ga dukkanin sauran ƙungiyoyin ɗaliban makarantar. Abdurrahman Abubakar Yabo shine shugaban gamayar ƙungiyoyin makarantar ta hardar Alkur'ani da sauran ilmuka ta Sarkin Musulmi Muhammadu Macido. Na tambaye shi makasudin shirya taron. Makasudin hada wannan taro shine abu na farko, ita wannan kungiya da muka assasa wato uwar kungiyoyin waɗanda tsofaffin ɗalibai da suka gama wannan makaranta wato national body kungiya ce da aka hada wadda za ta haɗe kan kungiyoyi guda 17 wanda suka gama wannan makaranta. Har yaran da suke nan waɗanda suke rubuta jarabawa in suka gama su za su hada kungiya 18 kenan ga lokacin da aka fara gama wannan makaranta. So yanzu muna da kungiya 18. So duk lura da irin yawan kungiyoyin da ake samu ya kamata a kirkiro wata kungiya ɗaya da za ta haɗa kan waɗannan kungiyoyi saboda ci gaban makaranta da kuma ci gaban al'umma da kuma taimakekeniya tsakanin tsofaffin ɗalibai da suka gama wannan makaranta. Sau da yawa dai akan samu ire-iren waɗannan ƙungiyoyin na ɗalibai da rasa kai ga ci. Kowane tsari ne ita wannan ƙungiyar ta yi domin cimma nasara a gaba? Gaskiya zan ce hanyoyin da muka bi muna tunanin insha Allahu ba za a samu wariya ko kuma nan da kankanin lokaci a nema kungiya a rasa ba, saboda mun duba sauran makarantun ne da kuma kungiyoyin wasu makarantun ne yanda aka assasa su da kuma yanda ake jagoranta su, sannan mu muka kafa tamu kungiya. Na farko dai kaga mu kamar za a ce mu 'yan zamani ne, to zamani ya zo da sabbin abubuwa da shiruwa da tsarurruka da ana tunanin cewa in aka biye musu ko kuma aka yi amfani da su insha Allah ba za a samu wata matsala nan gaba ba. Abdurrahman Abubakar Yabo ya ce haɗakar ƙungiyoyin ƙarƙashin jagorancin uwar ƙungiyar na bayar da gudunmuwa ga mambobinta da kuma malamansu. Muhammad Salis shine a zaman mataimakin shugaban uwar ƙungiyar ya ce suna ganin wasu abubuwa da suke zaman musu ƙalubale a tattare da su. To alal haƙiƙa dama duk tafiya irin wannan akan samu ƙalubale ko matsaloli wanda kuma mu daga cikin da muke fuskanta shine akwai rahushewa da mancewa, wato 'ya'yan tsofaffin ɗaliban wannan makaranta sun shagala sun manta da inda an kaito cewa akwai wata uwa wadda ta ba su tarbiyya, wadda ta ba su ilimi sun ka kai ga matakan da suke ciki na yanzu na rayuwa. To sun manta da wannan, sun manta da cewa ya kamata lokaci ya yi da za su waiwaye wannan makaranta ko wannan mahiyar tasu su kuma su kawo tasu gudunmuwa na nuna tukuici da kuma jin daɗi da godiya ga abin da sun ka samu. Kaga matsala ta farko kenan wannan mancewar. Na tambaye sakataren ita ƙungiyar wato Muhammad B. Abubakar nasarorin da suka cimma zuwa yanzu bayan haɗa dukkanin ƙungiyoyin ɗaliban makarantar waɗanda suka yi karatunsu a makarantar. Shin miye shirinsu na gaba? Shirin da muka yi a gaba muna da taro wanda za mu yi na ƙarshen shekara. Normally muna amfani da ƙarshen shekarar musulunci cikin watan Zulhijja da ayin salallai lokacin muke taro, don taron muka yi na 2019 lokacin muka yi shi, sai muka yi amfani da wannan shekarar ta musulunci ita da wannan ne ƙarshe. Muna da project da yawa wanda za mu zo mu kawo makaranta wanda kuma lalle insha Allah in muka samu nasara muka kammala su lalle ina ga za a ji mu ko ina. A wajen taron dai an shawarci dukkanin 'ya'yan kungiyar da su zama jekadu na gari kuma su zama masu son ci gaban makarantar ta tunawa da Sarkin Musulmi Muhammadu Macido. An dai kafa makarantar ne tun shekara ta 2001 inda sashe na farko na ɗaliban makarantar suka kammala karatunsu 2006 zuwa 2007. A lokacin mulkin Attahiru Bafarawa, makarantar ta yaye ɗalibai da dama da suka hardace Alkur'ani mai girma.